Ya ne? Yare ya gajiya. Ya gajiya ya azumi. Ya Ramadan. Ka san ban da yanda nake ciki ba da ko naira. Allah abokina. Wa billahi la. Abokina za yi. Kawai ni shawar da tattauna kaman zan je mu sai da wayan nan saboda mu nemi sauki a kanmu. Kuma ka kawo shawara fa abokina. Ka gani? Yawa ne maganar ka fa. Yanzu idan harkan babu kuɗi ko kuma ga azumi ga rana guys ba naira ga waya. Ka bari fa abokina gaskiya azumi ne fa ana shan daka. Kawai yanzu hukuncin da nake zan je in sai da wayan nan sai mu sami yanda zamu yi. Haka da abokina ba damu. Yanzu yaushe za a je sai ya ta aboki. Wannan kawai za mu je mu sai da ita ne amma ga can wani wajen futawa za mu iya ƙara samu jira su. Shikenan no problem. Mu ga lokaci. Yawo ya ne. Mana. Aboki. Na gaya ma kawai za mu je ne mu sai da zamu yi ga wani inuwa nan ko za mu huta. Akwai rana da wannan azumin na fito mu daga aiki. Ka duba garin nan ranar tsiya wallahi duk inda na samu wani ya makara Allah zan mai aiki. La ilaha yanzu kuma saka ka zo ka da muka rabu da kai din na ce maka ba da kayan da baki ni ka buɗe bakin ta na ce zan kawo miki. to yanzu Na ga yayi bacci ne ya aje wayan shine zan gyara masa. Ai haba ai gyara kuma me ya gyara bacci arama ka shiga wayarka ka manta ta ka ce kula in ka zo bacci ka ji ba ka ce kula in ka zo bacci. Na ce masa kayan buɗe baki nake ba ko na ga tsawon ka zai tafi da ni ne yasa na ce Arama ku ce kula da Allah. Kai da ma sata kake. Wannan kai wannan kula. Da mana. yanzu abin da za a yi Wallahi ni ba sata na zo ba. Wallahi ni ba.